muna yara kin ga ko ina zamu muna tafiya tare da na so matan wayo sai jiga aka ɗauke ni aka kai da karatu ta fanta sai yarinya ta fanta sai yarinya ina hawaye ina hambakin kofi a hannun tafiyaye da wasu libisa shi ne ma malam yake kai ma ya same ka kana kuka kana hawaye malam gida ake so ta ji da rabin rai wallahi na ban tausayi yarinya malam yake kirana akwai an tashi mana wata ran aka kai gida daga zuwa muka sa sanda ni na ce ina sanda ita ma tana tsauna amma babanta ya hana ni wallahi ta bai tausayi yarinya Sabang tausayi yarinya sabang tausayi yarinya ta kyakkyawa diyar Hausawa ta shiga raina ta kyakkyawa diyar Hausawa ta shiga raina magana ma na gasa mata kyakkyawa haka Azul da akwai wata rana da zo na yi zaune a bakin kogi ta zo wucewa sai ta gana a zaune ina waka ta
mini sannu nake mata sannu mai soyayya ni kuma na rude na girgize Kai wata rana da tsoron ya zaune ango akwai wata rana da tsoron ya zaune a bakin kogi an jani garinmu kuma da nina mai tasiri na da na yi mafarki ba zan samu ba a guri ne nawa na yi mafarki ba zan samu ba a guri ne nawa na jani garinmu kuma da nina mai tasiri na ya ce mini yaro ka ji dalilin hausa wani fada ba ce wani kuso jami a wurin yaki ne ya firgita sosai wani kunera ce yayi mata sabo kuma ta kare mai wani kunera ce wani yarinya ce Jakanta yana so kuma aka hana shi ga kyakkyawan Hausawa ta shiga da ni magana ma na kasa mata kyawunta mata ne a gaban kula ku hatara aiwa Jakkaniyar Hausawa ta shiga da nisa iko ta shiga magana ma na kasa yi mata kyawunta Ashirina magana ma na kasa mata kyawunta Ashirina magana ma na kasa mata kyawunta Ashirina magana ma na kasa mata kyawunta Thank you. Yanzu yaya? Jirgin tare ɗan نشكر دقيقة wannan sound ɗin ta yayi zafi tun da ya ji murya ta shi kenan sai ya zafi sound ɗin nan ya ji ni saboda haka dan saurara ka dan ya dan yi sanyi ya komo a matse ta buku gani ba ya yanzu ba da firgita a gurin nan ba sosai أهدى أقوم إن شاء الله. أيوة ما قلت لا ما بتحسميني ولا بتعرف كلام زعل. شرحت للغزال ضميري ناسي أن الناس أحل ما أفكرك الحب ده ساحل يمكن أي زول يصل لا قلبت عيوني وباني لك قدمك عمل شيل من حزن خيالي خلاص أنا ريدي ليك سافر خلاص أنا ريدي ليك سافر عمل الآن كلمة أستاذ الصحفي المحترم الأستاذ تجاني موسى نائب أمير الحوسة بالسودان وجاء اليوم عشان يتشرف
ونحن نقول لك الأخ الأستاذ الآن الحوسة في محلية الكاملين، والآن الحوسة في إيريت أبوشر، والآن الحوسة في ولاية الجزيرة. ومرحبا بك أبونا وعمنا تجاني موسى، فليتفضل. ومرحبا بك مرحبا بك وتفضل أستاذ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. samari da yan mata ina gaishe ku. Na gode muku wannan daɗin da kuke ji, kuma na gode muku wannan ƙaunar, kuma Allah ya saka kowa ya samu in ba mata ɗaya ba biyu. Ina farin ciki sosai da ku.